tarika ran ba sa zuwa gida daidai dai wallahi ba ni gudu ba ni ja da baya don da na gudu gara na fadi ma sa ko ta fadi ta hika sun sanu wallahi ko na fadi na fi karfin yaro kuma ko na fadi na fi karfin kato wallahi duk girman kato banza ne ni ko na fadi ba a ce mai rogo sai dai a ce sa'a ya babu a ganni a rana in an taba a saka su wallahi ni abbakin kare mai tafiya wata guda ba guzuri kai sa kai hawaini ya ni ke bani son ka samin dibi damisa ni ke bani son ka samin kallo ka san siga kore a hito sai manya yaro ba su iyawa yaro ba su iyawa wace ce ai yaro yaro ka mutuwa dai rana tunda yaro ba su hankurin gomozo kaga gomozo ni ke mai kare hauren sofo kore ni ke komin zahin kan mutum wallahi ina sa uban mutum ya ruga da gudu kai sa kai kula da mahaukacin ka don mahaukacin wani kato wallahi ko wacce yana son ranka ce kana son nasi in yana son nasi sai ya barka da naka na sa'uwa aradun Allah Isa kaga dai ina nan ina jijjikewa Isa kaddara ya zo mini wawa rasin sani ya zo mun kato kaga na Ali wanda ba ji komo nan inda gadiya maza sun taru wadanga masu bar jajjeme wadanga masu walki gashi yanzu ko ka gani nan tayi kira na na tasu ko ina gurnani kaman an kasa mu damisa dandanta wallahi in kun ga naji soron kato ko naji soron laya to Isa ku bar kidin maza ku kama na mata ina mukai musawo dadi na dame yamma na dame gabas ko ina da fansan gata babu inda zani ina jin dadi Isa Isa barin hoda ma yanzu nayi wata amarya wanda bata san gomo bonsa ba take in ban kasa mutun tana kasa arme Isa masamin ga wanga shekarun da mun kasu go Isa komi Allah ya so ni ba ki shekara ga gidana Isa barin hoda ma in dai kana da hankuri kaga gomo to na Ali kikacce kaga na Ali mai cikakken soja ka gani ana Ali mai shiga adirnabo ni adirnabo in ji mutanen doso ni adirnabo in ji mutanen tawa ni adirnabo in ji mutanen agades ni adirnabo in ji mutanen zandar ni adirnabo in ji mutanen nyamai mutanen marari sun kace mahaukaci nike in dai lokacin hwara ya kama assalamu alaikum assalamu alaikum shugaban kasan mu na linzel da gwannan mu na linzel da kansunan mu na linzel jama'an mu na linzel don Allah don Allah don ya rasulullahi zaman lafiya nan roka